har yanzu likita bai fito ba, bai ce mana komai ba, amma gaba ɗaya gabana faduwa yake saboda yadda na ga yarinyar nan tana zo da jini, sai dai wani kuduri na ubangiji. Wallahi duk abubuwan da ka lissafa likita duk babu, matata ma hasali ta tsana abu duk wanda yake da dace. No, the first always save the last. Oh, ha, yanzu yaren da saran ma ya zama gama gari, kowanne kashi kwa ga baki ɗaya da bola ya iya? Kai hajiya da na wannan magana. Ni wani irin kaɗan hajiya irin wannan abu da kike mana. Dala yarinya ya haƙuri, ni fa ba da tashin hankali na zo gidan nan ba. Haka ne Aliyu, har ka ma fara zuga matar ta ci mutunci na? Ni za ka zo ka aje yarinya tana faɗa min maganganu san ranta? Maryam, ga miki gaskiya laifin ki ne. Idan kika ja girman ki, kika mutunta kanki wallahi tallahi ba za ta ga miki, za ta girmama ki ne. Maryam, ba ki lafiya ne? Ke ga abin da kike mata, kai sai ta dace. Inna lillahi, inna lillahi.